أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ni sunana Usman Ma'azu, ni ne mai haɗa sola wanda yake ɗora a kan Facebook. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da wata sola da na haɗa, wacce take amfani da TV da fanka da ƙwaiƙwaye guda uku da wajen cajin waya guda biyu. Kamar yadda na faɗa a baya, nan ba da daɗewa ba zan haɗa wato wannan na'ura wacce take amfani da TV da fanka da ƙwaiƙwaye da wajen cajin waya. A baya na haɗa mai ƙwai ɗaya da wajen cajin waya, sannan na zo na haɗa mai ƙwai biyu da wajen cajin waya, sannan na haɗa mai ƙwai uku da wajen cajin waya, sannan na haɗa mai ƙwai huɗu da wajen cajin waya. Sannan kuma na yi alƙawarin zan haɗa wacce za ta ɗauki TV da fanka da wajen cajin waya da kuma ƙwaiƙwaye. To alhamdulillah, a yanzu na kammala haɗa wannan na'ura wacce za ta ɗauki fanka ta tsaye ko ta saman ma idan sola ce, sannan da ƙwaiƙwaye guda uku. Ƙwaiƙwayen za a ga iya tsayin da muka sa, to mutum zai iya ƙarawa. Wajen ƙwaiƙwayen dai guda uku ne, da wajen cajin waya guda biyu, da kuma TV ta wajen TV ta bango. To alhamdulillah, yanzu na kammala. Ga mai buƙata zai iya kirawo lambar waya ta 08087801217. Sannan kuma akwai lamba ta WhatsApp wacce take ita ma 080, ita ce 28 03 98 23. To ga mai buƙata zai iya kirawowa ko kuma ya neme mu ta WhatsApp. Da fatan masu kwastomominmu za su ji daɗin wannan na'ura da muka haɗa, sannan muna mai tabbaci wannan na'ura za ku ji daɗinta. Sannan kuma idan mutum ya siya din da ya ga bai gane ba, zai iya neman mu mai masa ƙarin bayani, kuma akwai garanti a wannan na'ura. Da fatan wato kwastomomina, ina alfahari da ku kuma ina jin daɗi, sannan kuma ina godiya gare ku. Alhamdulillah, na gode.